cewa kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yusalli min al-layl ma sha'a Allah hatta idha kana nisfahu ayqadha ahlahu li yusalli. Yace Umar bin Khattab radiyallahu anhu shi ma haka yake yin sallah daidai gwargwadon yanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko a cikin dare baki ɗayansa. Idan dare ya raba kuma sai ya tashi ahalin gidansa, summa yaqulu lahumus sala as-sala, sai ce musu ku tashi sallah ku tashi sallah. Wa kana yatlu hadhihi al-aya, yana karanta wannan aya ta cikin suratul Taha, yace musu wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci ahalin gidanka akan sallah, jajirce a daure akan hakan. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala shine ke bada arziki ga bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ba burinsa dukiya ba burinsa mu tara abin duniya ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi abin da zai tambaya shine tsoronsa, ma'ana taqwa, wanda suka mai da hankali akan ibada.